Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ga sako zuwa ga Adam Zango. Kamar yadda kuka sani sunana Sadiya Haruna. Adam Zango, ina so in tunatar da kai wani abu wanda na san ka sani. Ka san da cewa duk kuɗin mutum, duk arzikin mutum, duk kyan mutum, duk yanayin da mutum ya kai da yin suna a duniya, karshen sa kasa za a binne sa. So Adam Zango, why can't you learn how to forgive your Muslim brothers and sisters so that you can move on? Yes, learn how to forgive and move on. Actually, I don't really know what is happening. But in the posting and you usually turn off the comment section. What you know, most of young and the sana sankana asali, they must tell you the truth. They must tell you the bitter truth. Please, Adam Zango, no matter what is happening, learn how to forgive and move on. Please.